da yawan musulmai sun ɗauki azumi kawai wani abu ne da in ba a ci abinci ba daga lokacin da aka yi sahur zuwa faduwar rana, ba a sha ruwa ba ko ba a sadu ba, to an yi azumi. Ba shi ne kaɗai abin da ake bukata a azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl, duk wanda ba zai bar ƙarya ba in yana azumi. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaidar zur ba, shaci faɗi, ya ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar gulma ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar annamimanci ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ashar da zage-zage ba. Wal amala bihi, ko kuma a zo da jita-jitan ya ɗauka ya yi amfani da shi. Wal jahal, ko wauta da rashin hankali. Falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce Allah ba shi da bukatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai ba zai bar waɗannan ba, annabi ya ce to Allah ba yi da bukatan ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwa, domin zai wahalar da kansa ne. Maganganu miyagu, ayyuka miyagu, lokacin da mutum ke azumi sukan tauye ladan azumin, sukan nakasa mishi azuminsa. Annabi ya ce rubba sa'in hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, Allah kadai ya san iya adadin wadda suke azumi. Annabi ya ce amma akwai wadda iya rabonsa a azumin kishirwa da yunwa. Kaga ai annabi ya tabbatar bai ci ba bai sha ba, tunda ya ce ya ji kishi ya kuma jin yunwa. Me yasa iya rabonsa kenan? Saboda bai kiyaye ba. Ashe kenan kaga azumi yana bukatan shiri mai kyau. Ka dinga auna, in Allah ya kai mu Ramadan rai da lafiya, ka dinga auna, ka dinga lissafi, ka dinga ɗauka wannan ita ce daman ka ta ƙarshe, saboda ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da baka taɓa yin irinsa ba. Annabi ya ce duk wadda ba zai bar shaci faɗi ko maganganu na batsa ko munanan maganganu da faɗin abin da bai dace ba in ya ɗauki azumi ko aiki da hakan, Allah ba shi da bukatan mutumin nan ya bar abincinsa ko abin shansa. Zai iya yiwa kayi azumi kuma an sa ka a cikin masu azumi, amma ka tashi babu ladan azumi, me aka yi? Babu. Ka kiyaye azuminka, ka zan mai kamun kai wajen zama da bai dace ba, kai mai azumi ne. Annabi ya ce ko zagin ka wani yayi ya gaya ma bakar magana in kana azumi, ba a baka dama karama ba. Annabi ya ce ka ce ina azumi.